an samu nan logawa a Facebook. Wannan hoton ka zaka tura mu. Ka gane? Zan tura maka. Dan Ilu, dan koma da kacin Allah, zamu dan yi magana sai. Koma ina? Zamu dan yi sai da ku. Saboda za ku yi magana sai in tashin koma can. Kai dai ka koma mana. Wani magana ne da har za a yi ba za a yi a gaba na ba za a ce in tashin koma can. Kai dan Ila har kana da bakin magana kai akwai wanda bai rike sirri ma irin ka ta za a yi sirri da kai. Ni ne ba rike sirri. To ina ka jo ni ne ba rike sirri. To ai kai ko karama hauka ta ci gemu. Ba zan faɗi magana gaban ka ba. Waye zai yi sirri da kai dan Ilu? Oke yanzu ni kuke cewa munafiki. Ni ne munafiki. Kira ka munafiki. Ko ba ce ma Da hannu zaka ce munafiki. iPhone ɗinka da aka sace. Na ga yamma wanda ya dauka. Shi ya dauki iPhone ɗinka je sai da amma ban ga yamma a dauka. Har zaka ce mun ni munafiki ne. iPhone. Wanda aka sace ma shi ya dauka. Kuma ban taba ga yamma cewa shi ya dauka ba. Kai dama zaman da muke da kai kenan. Munafiki ne. Wato hada mu da kai. adashe nayi in yi adashe. A tafiya. Kai ma kasu kana da abun fadi. Lokacin da kuka yi fada da yaron Malam Hudu. Har ka bige shi ya mutu ka ce min amana na faɗa Kai ko ka sani ka yawo shi ya kashe yaron Malam Hudu dama. Inna lillahi wa inna na faɗa kai yawa ga Malam Hudu. Malam Hudu zo. Malam Hudu samari lokacin da aka tsinta gawan yaronka a bayan gida aka yi sau me ya faru ya mutu to dama faɗa suke da kasun ya bige shi ya mutu ya ce min amana kan faɗan mu kowa na faɗan maka ban taɓa faɗan maka ba sai Abun koye ya fito fili. kai Malam Hudu haƙuri. Abin da ya wuce Malam Hudu. ai yau sai na kashe shi Mu manta da bayan mu gyara gaban Malam Hudu. ai alƙur'an sai na kashe shi ba shari'a a ƙasar nan da ya karaba ni da shi shi ya kashe mun Abin da ya wuce Malam Hudu. na shi kuma ce wai munafunci Kai ai alƙur'an ba abin da zai raba ni da shi kai haƙuri Malam Hudu. abun ku je ko ku fara gyara kan makabarta Ka ku gyara kabari ku yi daidai shi kai. ai alƙur'an ka kashe mun yaro Malam Hudu fa cewa suke wai ni munafiki ne. A'a wannan ba munafinci bane. A daina magana munafinci wannan ba munafinci bane. Abin da gani kenan ina lokacin da aka yi ma aka makan maka ciki. Zilai. Zilai aka mana ciki. Har ta je asibiti za a zubar garin zubarwa ta mutu. Malam Hudu shi mata ciki kuma shi mata ta asibiti. Na taba ga maka. Malam Hudu ban taba ga musu. Kai ka kace mai kanwa. Kai kashe maka mana ma. Yanzu kai la. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.